ba mu fara da mu daina ba, kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan mun rike Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu, shari na mutum da arjan, mugu da muguwa su kyale mu, gaba dai mu je biyar karim da salati 10 ga manzon Allah. Allah ya ba mu nasara a wannan zaɓe da ya tunkaro mu. Rana ita yau ya zama celebration muke yi na kasancewar injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Sanatocinmu sun shiga cikin zirin sanatoci na majalisar dattijai, 'yan majalisar mu na tarayya sun shiga cikin ziri na majalisar wakilai, kuma sati na sama mai zuwa Allah ya tabbatar mana da injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano da sauran 'yan majalisu na jihar Kano na dokoki gaba daya. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da wannan nasara, Allah ya ba mu nasara, Allah ya shige mana gaba, Allah ya sa su zama sila wadda za ta zama ta fitar da al'umman Najeriya daga cikin wannan yanayi na ƙangi, na bauta, na zulumi da ake ciki a wannan ƙasa. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana mafita, Allah ka kawo mana sauyi da waɗannan jagorori namu nagari, jagorori masu daraja, jagorori masu kishin al'umma, jagorori waɗanda suke ƙaunar wannan ƙasa tamu ta Najeriya, suke kishin wannan jiha tamu ta Kano. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mujahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwal al-afat wa taqdilana biha jami' al-hajat wa tutahhirna biha min jami' as-sayyi'at